sanan kana ta karanta wasiƙar jaki. Shafatu, na yi ba miki abu ɗaya, amma abu ɗaya ina ƙalubalanta ki. Ya za ki zo ki tarar da ni a zaune ba za ki min sallama ba. Banda Allah ya sa kin ambaci sunan Allah lokacin da za ki zauna. Kin ga da ba zan ma san kin zo ba kenan. Wannan ba ɗabi'a ba ce kyakkyawa. Amma ko ba komai, na san in kika yi sallama aka gaya miki fassara abin da yake cikinta, ko ba dan kuma ba kiyaye ta. Addu'a ce. Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ni ma sai in miki in ce amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ke ma amma me yasa ba za ki ba? Fi sabilillahi. Abu ne mai kyau. Ya kamata a ce kin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa ce mana idza dakhaltum fi majalisi fasallimu wa idza kharajtum fasallimu. In za ku shiga majalisa ku yi sallama, in za ku fita ma ku yi sallama. To an gaya mutanen da suke a majalisa ina ga kuma wanda suke zaune a guri. Ke a ka'ida sallama an ka shiga daki ko ba kowa, ka shiga gida ko ba kowa ya kamata ka yi sallama. So da falal da take ciki za ka tarar da mala'iku.